wannan waƙar ba Allah ramma alƙur'an dan daga Ethiopia ma ni ina jin wannan waƙar. rantsi da Allah kamar ka san a baki na Allah ko wallahi ai waƙar nan ta zaga ko ina da ko ina. Malam Usman kana jin ta kuwa? a ramma ta baran ji ba bureka ne ba mu kuma mu da bureka ai amana ce ai nake gaya ma waƙar nan gaskiya ta haɗu sosai da sosai ma kuwa. ai a nan yan kun ina jin du memorin ma ina jin waƙoƙin su yawwa assalamu alaikum shi muka zo nema kalau kuwa lafiya lau wallahi to me ya faru wannan abin da muka arama zamu dan nuna hazan ne saboda ka san mu harka ta mu wallahi ba zan bayar ba Allah wallahi ba zan bayar ba muna tare ban san ku ba haba mallam wallahi ban san ku dan haka bar mutanen ku ne fa mu za ka yi duk amma take tsakanin mu da kai wani ban san ta ba ni kai da yau sai kai mana gorin MP za ka saba kewa siya ba ku da kudin da siya mana ku ba siya haka mana. bane wata ran zamu baka Arama, mai ai ba za mu ba su bane al'amarin Allah ba a so daga Lagos muka zo da ita. ba a gaggawa al'amarin Allah ka daina haka baka san Daga yanzu Lagos siya kuna a takaice dai ba za ku ara mana a takaice dai kawai na ga muku ba za mu ba ba ne kida alfati bane wannan ya rike mu je in maka wannan abin tana da tsada. shikenan kuma sai ka iya ka iya kuma ka kai ba ka iya ba za mu kawo muka garbe To shi shikenan ba aikin za banza. mu bayar ba. zan bayar ba dan kida alfati bane gashi kawai ba ni in maka kida na rike ai tsaya tukunnan shikenan ka fa rike kar ka fadi ka san kidan nan fene yake akwai zafi mu fara gib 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 Abokina ko wannan ya samu matsala ne. ga alama ba ko hana mai MP me ya kawo ku muna tare Okay, nan. ka faɗa abu dudum